Awesome. Very good. Thank you so much. No. Mun gode. Awesome. Thank you so much. So thank you so much. Thank you so much. I appreciate it. Thank you. Sister Amal, respond to your fans. Yes, I'm responding. Here. Thank you so much. I really appreciate it. Thanks. Awesome. Sister Amal, here's only acting, singing acting now. Wasu su yi magana wa Kibla FM suka ce wai abin da suke gani ya kamata irin wanga abin da ya faru kare a bari ya rufi. Wai in aka bari ya je free ba take action ba, wai gobe an zo a ji an kama wani kuma an jan labe da mai shi wani lungu an buga shi an ji mishi ciwo ana kawon lokaci ma cikin jin ciwon nan a za kashe wani. Kina gan kamar akwai need a step up and make sure kaman wangan ka kare a putting shi under the carpet a take action ko dai kina gan kaman wani abu ne da yake potentially nan an yayi ni settlement na gidan nan ne domin samu labari wakin je da maganan court maganan gaskiya ne muna jin ki. Yawa na yi filing case ina I have about 15 lawyers yanzu. They are still on the process. So na riga na yi sata a kotu na yi swing ɗinta. So I want my dignity back. Inshallah. Wai tana demand dignity ta back domin an disgracing ta. An yi mata walakanci kuma ba an disgrace mutum cikin wato wani an to the whole world aka zo aka gwada ta kan video. Ni farko da na gani video sai na yi mini ko cikin fina-finai ne ake shirya wani ne. Domin abin ya ban mamaki. Then later on wani contact suka confirm to Kibla suka ce wai no wai wannan nan an yi shi ne na muna na miki ne an zo aka kidnap ki aka miki wannan abin. So an ga video na iri biyu ne domin guda kina zaune cikin daki ne kike magana. Washe second video na kin sake shiri wannan kika ce shagon Hadiza Gabon kika je ki karbi wayan magana ki ko ba haka ba? Waya don ta tafi da waya na. She hacked my Instagram account. In kun lura for that days I was not on Instagram. She deleted my WhatsApp, my DMs, my pictures, my text messages. Everything there on my phone was wiped out. So I didn't even know she hacked the account. So I went to tell her, I'm sorry, tabani wayana. So when I went there, she had to ask people to beat me up and then takara yin wata video kuma. And then still she didn't give me the phone. She slept with the phone. I think the next day aka kawo mu wayan da dare ko. Yes. So when they brought back the phone, I find out da aka dawo mun da waya, I find out that everything was wiped. My Instagram account is hacked and so on. So when I text her, I was like, even da Allah ki haƙuri ki dawo mun da Instagram account ina. So she didn't tell me anything. Na ƙara mata magana da safe. I wanted to enter my gallery. Sai na ga an sa password. Ko yanzu ma akwai password a kai. So I text her irin na ce mata ta yi haƙuri gallery na ma an sa password ta tura mun password din. She was like she didn't touch my gallery. If you yana kan Instagram ina na screenshot din shi na ɗora. If you are following me you will see it. Zaka ga chat din. She was like I didn't enter your gallery. Gaskiya ne mun try mu je mu research kan Instagram Amina Amal mun ga kamar an sa password wurin nan baka ka shiga akwai wani wurin da yake unlock shi right ba kika sa ba ba ni na sa ba when she took my phone ba wannan password akan waya na ai kuma kaga conversation din privacy yeah wani kuma sunan shi Timu Sanusi wai ki kara hakuri amma yawa hankuri ya pushin ki forward kin kare ci gaba kin kare hakuri na gode sosai ne baki kin na gode idan wanda daga France ya ce where they ready to support wato you su sami miki justice kuma wannan maganar nan they mean it mu duka muka gani mun damu we don't like it ba mu so abin nan ya set wani example da yake za ta repeat shi muna to ya set example kaman ba wani dama ya cuce dan wanshi dan Adam in this manner babu more especially inda baki kira sunan mai shi ba
aka zo ake miki wanga abin. Kuma support ne kina da support duniya. Ba Najeriya ba duniya. Wow. Kin yanda kiran ke fitowa. Wow, Duniya ne. thank you. Ni ma na zama fan. Wow. An try a portray you negatively, amma mun zama fan domin abin da aka miki nan bai yi ba. Wow, thank you. Keep up the good work. Thank you so much. Ina so ki doki minti 5 ki gaya muna wani abu game da ki, tarihinki nan cikin minti 5 da kuma ina kike so ki kai domin you're very young. In dai baki da wato problem with it, ina so mu gane how old are you. Wani abu haka nan ki gaya muna, sa'annan kuma ina ki domin wasu actors and actresses na an age, an girma, kin gane. Sai ta tambaya kamar na kake so ka kai nan ba musu kuma. Amma irin kai nan, kina da potential to go all the way, shoot to the moon. Muna so mu gane kamar na kike menene aimun nan. How far do you see yourself going? Domin abin da ya faru ga na san ki reflect kin wannan tunanin na ce ta ja muna wani tarihin ki da kuma na kike son ki kai cikin aikin ga. Na'am. Okay, I'm Amina Muhammad, popular known as Amal, as you know. I'm 22 years old. I was born and brought up in Cameroon. Since ina karama, I have passion for acting. I left my family, friends, everybody back home there in Cameroon. I came to Nigeria because of the love I have for acting. And thank God, Alhamdulillah, I found myself inside Kenya. And bit by bit, I'm making it, inshallah. I have so many dreams. Like, I want to be worldwide superstar, not just Africa or Nigeria. That's my dream. I want to be a superstar that the whole world will know me, not just Africa. Yeah. And then Awesome. Great. So yanzu inda kika kai ga so far nan movies na wanne ne the first movie da kika shiga ciki? Kuma till date nan how many movies kika yi? Ya so mu shigo the next column. Okay, I have my first movie is Amal. Wannan suna da kake kira na ba sunan gidan mu bane, kawai sunan movie ne ya bi ni. That's my first movie. Amal. Yeah, the night acting movie is the movie hits very well. The mutane sun so movie din sosai. To daga nan the list karamin yaro yana son movie din sai aka koma kira na da Amal. Sai Amal ya zamto kaman surname ina. Amal is not my surname. Muhammad is my surname. So I have about ina da Amal was my first movie, and then Hisabi, Matan Aure, I think Basaja Gidan Yari. Har yanzu dai ina gani I have just about 5 or 6 movies in the market, but alhamdulillah, like I'm so grateful for the gift that Allah ya bani. Any movie, if I should appear in any movie, inshallah that movie will be a super hit. I don't know why. Awesome, Sheta. But that's how it is. Like one movie zai fito yanzu. Na yi shooting. I have about 4 movies, I think. Akwai ni kofi, akwai nisan kwana, akwai I can't remember the 2, but they are on the way coming, inshallah. Awesome. So kaga har yanzu I don't have up to 10 movies, but alhamdulillah the stardom is great. Awesome. Muna look forward to wannan movie din nan. Ga wani caller da zamu shigo da shi. Caller da ke kan line, salam, suna da kuma da ke kira. Na'am, caller da ke kan line, muna jin ka. Oh boy, ka gyara sayuwa caller nan ka sake shigowa mu ji ka. Ya drop. Muna tare da actress, wato star actress na Kennywood, wanda ya kanta Amina Amal. Ita ke tare da mu. Ga another caller kuma mu ba shi chance yi magana for a minute. We have about 5-6 minutes to go. Assalamu alaikum. Na'am. Wa alaikum assalam, Malam Fuadu, barka da dare. Barka ka di. Yan kuri suna da inda kake kira. Sabi Abdullahi Bichi, ina kira daga nan Kano, Nigeria, gadon kaya opposite FCE Kano. To Malam Bichi, kana live on Kirlo FM. To alhamdulillah wannan program da kuka ɗauko kuka nemo Amina Amal abin yayi min daidai domin
dama muna so mu samu wani lokaci da za mu iya samun dama mu tambaye ta game da abin da ke faruwa tsakaninta da Hadiza Gabon. To mu ji kuma daga bakinta me ya faru, kuma a wani mataki ake yanzu, kuma wani mataki ake gaba. Saboda a network muna ta ganin cewa Hadiza ga ita Amina Amal ta maka Hadiza Gabon a kotu akan abubuwan da aka yi, to a bisa tsari na gaskiya duk da mu ba wai masana shari'a bane ba kuma masu shari'a bane ba kuma lauyoyi bane ba, amma kamar yadda suka tsiye ta har ake faffaska mata mari, abun da duk da ni ba wani wannan nake ba, amma abun da mun daɗi ba a ce an tsiye mutum ana yi marinsa ana sai amsa harin da kuma bai kamata a ce an yi hakan sannan zai amsa shi ba. To shi ne muke so mu ga, kuma na ga ana ta watsa wai an ta maka ta a kotu har da lauyoyi guda 12 sun shige mata gaba. To shin hakan gaske ne ko kuwa? Sannan kuma daga baya na ƙara ganin bayanai ana cewa tana neman diyar naira miliyan 50 ta biya ta sakamakon cin zarafinta da ta yi, wanda duniya ta ga a ce a mari fuskar ka wannan ba karamin cin zarafi ba ne ba a nahiyar. Boy, color ya drop. Wannan demand na ma ya yi sauki, domin wani abu ne da abin da aka yi nan jama'a duniya ne. Akwai wani lokaci na nan aka sa ka kunya cikin gidanka ma kana da problem. Sai yanzu ga duniya gaba dai aka sa ka kunya. Na kamar ga legal battle na yanzu aka soma, kuma babban kesi ne. Muna duba yadda za a kare wannan maganar nan. Sun sami na cikin kadan da kika ji bakin dan wanda ya kira daga Kano na mishi bayani. Yawa, kamar yadda ka ji na je kotu, gaskiya ne. Kuma kamar yadda ka ji an sa 50 million charges, ita ma gaskiya ne. But the money is not really my problem. My problem is my dignity. That's what I want. Justice. Yeah. Wai justice ake nema. Amma wannan wurin sha'anin kudin na ba hankalinta wurin na justice, abinda law zai determine she should be okay with it. Tana neman a bata justice. Kisa wannan figures nan duka justice zai gwada inda za a ji da wannan abu, kuma kin magana nan beautifully. Haka nan da mutum ka ce justice nan law zai duba abinda aka yi mata na ya scale ya gwada yanda ya kamata wato a tafi issue na. To mun samu wasu kuma sun ce wai Hadiza Gabon ta gefe kuma ta reach out to you through a third party, kamar tana neman settlement. Wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? She didn't talk to me personally that tana neman mu yi sulhu ko wani abu, but there are some actors ko in ce manyan mutane na Kenya da suke wannan magana. Even ko jiya sun zauna da lawyers nan sun yi magana da su, suna so a yi sulhu. So, but me, I'm not ready for that gaskiya. All I want is justice. Justice. Yeah. Isa wanga yanzu legal team kinan suna cikin aiki, amma sun tattauna jiya, amma dai kere justice suke nema. Yes. Only when it's settlement, you want justice to be the end result. Yes. Awesome. Wani kuma ya wani magana yanzu nan, shi kuma wai daga nani. Yana cikin United States ga yana batun wai yana neman matan aure. Sistan gaba zai ba ta zo ta ce batun aure kawo ta bau. Ta zo ta amsa kwasisi ne. Sai ta ni ba san me yasa wannan mutumin daga LA yayi wannan magana ba. Amma dai Sistan Amina ma. It's okay, matan aure is one of my movies, kuma yana kasuwa. Za ka iya same shi a kasuwa ko a YouTube, inshallah. But shi ina batun aure ya aure ne gaske ne. Oh, wai yana neman matan aure wanda zai aura? Oh, to Allah ya baka mata na gari. Allah ya baka mata ta gari. Wani coded magana ne ya turo, wannan na magana shi na coded ne, amma ban di coding shi kan air, amma na san coded magana ne. Mun bar shi inda yake yanzu nan. Salam caller, inda kake kira da sunanka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mustafa, ina maka fata. Kana magana da Suleiman Isa Tamboci wanda yake zauna nan kasar Libya. So from Libya, brother Isa, kana Lavon Kibble FM. Actress Amina Amal tana jinka. So tambaya na ga
Sister Amina Amal. Sister Amina? Na'am. Me gaskiyan labarin da ake tare da irin cewa ta maka ita Hadiza Gabon a kotu. Kawo gaskiya ne. Gaskiya ni a lokacin wannan abun ana yi ma manyan da kake faɗa fata na ɗauka wani mubin ne wani sabon comedy ne ake yi. To sai daga baya nake kallon abun gaskiya ba abun nan bane kuma daga baya na bibi social media sai nake ganin abun gashi nan ashe wani cin zarafi ne. Gaskiya wannan abun bai yi ba gaskiya kuma in dai za a ci gaba da yin haka a Kannywood ko kuma a Arewa zai zama mai karamin karfi da baki ɗaya bayi da inci saboda haka kwanan nan ma na ga wani akan wani ya zagi Alinuhu da Adam A Zango ana ta mishi bulala wai an yanke mishi hukuncin bulala 10. To ka ga irin wannan abun ya zama shari'a law kenan ko Allah ya samu dace. Ya zama na ga har sai da na yi komai a kan wannan abin nake cewa wai wannan a wani makaranta yake wallahi wani kawai ga wani gardi ga an tuɗe shi ana mishi bulala wannan abin gaskiya kamata su yi abin nan amma ina mata fatan alkhairi Allah ubangiji ya sa samu nasara a kwatu mata hakinta amin kuma wani dan jan hankali da zan yi gare ki Amina Amal dan Allah dan Annabi muna supporting din ki fa kin san musulunci gaskiya abu ne wanda duk wanda aka ce wannan musulmi to gaskiya kamata yake kama kanshi muna dan ganin wasu abubuwa da ba ma jin dadin su ya kamata ki dan gya insha Allah ne ta take advice ka mun gode maka kwarai ta take advice ka yawa na gode. Every final caller, one last caller shi nan za mu kudi. Ji wani kuma ya rubuto daga wato Italy, where she must shiga my support as well. Where anything I can do, she got my support. Thank you so much. We thank you, Sister Amina, we thank you. Ga sunan daga akwai another person kuma da ya rubuta shi ma daga New York, Brother Abdullah. Where she is a good person, and I will support Amina Amal. Wow, thank you so much. Unbelievable. Finger and try evil, the good is coming out of it. Final column. Salam, suna da kuma da ke kira. Wa alaikum salam. Mr. Fuad. Sannun ka dai. Allah zai kiyaye ku dukan. Amin. Amin. Allah ya sa albarka. Amin. Muna roƙo Allah ya ba kowa hankuri. Amin. Amma abin ne sunan ka da kai kira farko. Sunan Alaru na from UK. Alaru from the United Kingdom. Okay, go ahead. Muna ji. One thing da nake so advice ne topic na kawo da mun kawo one side ita amma muna jin side ta. Anyway, other side of the distance mu ji ba ta ba kamar wuta jin na Amal. Ina gani idan mu yi adalci mu yi kira ita kuma mu ji side of magananta. The door is open. Zan ga maka wato abin da ke cikin in ka lura caller da kyau ka gani an yi batun legal issue an ce an kai magana court bi ma'ana court shi zai ba da verdict amma abin da ake magana kan yanzu na Sister Amina abin da duniya suka gan kan video na ta gane ya yi clear sai sa video na kuma na akwai audio magana na cikin video na ba wai kaman wani video ne wanda ba muryar nan bane no video ne da yake magana na kai video na sai tun ka wanda suka yi comment nan dukan nan suna base kan wannan evidence da suka gani na I don't see anything wrong with it. Menene matsalan ka cikin wannan? Mr. Fuad, nothing wrong with it. Thank you. Ina gani kai ya kamata yi dai adalci kadan. Kace adalci nan kamar an yi wani rashin adalci. Wannan wedding nan ba use shi, ba use wannan wedding nan loosely haka nan. Mr. Fuad. No, kace ayi adalci. Nike so ga kamar a Hausance wannan kalimar nan ka saka cikin magana kamar an yi rashin adalci. Amma yanzu ga muna address magana Sister Amina da abin da ke kan video na.
sai ta mutanen da suka tira suke ba da ra'ayin su nan suna da right su yi maganar nan amma kace a yi adalci kamar kana gwada kamar su yi wani rashin adalci a ron si na kake sa wannan kalimar nan kwallon nan ka duba da kyau ya ka shirin muna gani. Na explain ma ni ba support ba na support wani ko wani wallahi ba na cikin sai. So wani rashin adalci aka yi cikin discussion da kuma kwallon suka yi. Yes sir. Ina so mu solve kalimar nan ne muna kan Kibla FM ka san da muke ro wannan kalimar nan ke so ga wani rashin adalci aka yi. Yes, abin da ke so yanzu mun tambaye abin da one question suna so da ji Amina Amal ta amsa muna. Gaskiya ne ta faɗi kamar ko tana yi abin da ko tana ko ita da wani namiji suna abin da tana tunani kan Hadiza menene na wannan abin ga wayan na gaskiya ne ta faɗa ko wata faɗa ba. To ta ansa maka wannan question na amma ka yi batu ka ga that means ka use wannan word nan without justification kenan. Ka gane ko wannan batu adalci da ka use it without justification. Ke kuma ya kamata sometimes nan ka use the right word. I mean wurin na ka mislead ka ba da wani perception kamar kila an yi wani injustice. Instead of tambaya yanzu ka yi tambaya amma wannan lokacin nan yadda ka sound nan ina ce kamar ya yi very calculated. Ka understand? Okay. Ka tura wannan cikin dustbin. Kai ba ka janye ni ba ni na fani ba bayan janye. Kai ga cewa na fani. Na sa cikin shara. Ka sa shara ta suke nan. To sai maka bayani ta waya kanta. Ba da Allah rubugo ne maka fa shi da kingdom. Also kuna sauraron mun Kibla FM suna na Fuado ba. Sister Amina kin mishi bayani yayi tambaya. Okay, me yace ma sorry can you come again? Wai cikin maganar nan video na fiyun nan an ji wani wurin da Hadiza a Gabon ta ce wai ki wani magana kaman in kina tare da namiji sai kin tunanin ta ki zo da wannan magana sai ga ce wannan magana da gaske ne an yi ta ko da yake ba gane gaske magana nan da yake ki an surround kike maganar nan sai sa tambayar shi ne yana da muhimmanci ya maganar take. Okay, wannan magana yanda kuka ji ta din na haka ni ma na ji ta. I just have to answer it saboda where I was held to me. I just wanted to answer all her questions and leave there. And I wanted to give her the answer she wants. So that answer is not for real. Kuma maganan ba ma san maganan ba. Ban taba zuwa gidanta na faɗa mata wannan maganan ba babu ita. So it was just inside the video to maybe tarnish my image, make me look like I'm a sinner, make me look like, you know, the video, you have to tell the abubuwa da yawa. It makes me look like I'm a sinner, I'm a lesbian, I'm a sex freak, sannan kuma I'm a drug addict. There are three things that are involved in that video, if you notice. So I accepted all of them because I wanted to leave that place, and that was the only way that I could leave that place. Because it was so embarrassing, I was feeling like I'm going to die. No. Yeah. Wannan understandable. You're very, domin mutum kana na aka surrounding ka with macho men, you know, wasu mutane. Even with cables, if you see my hands, there are still cables on my hands. Wow. Beating you like a thief, of course. Hadda takalmi, driver ta cire takalmi buga mun a fiska. Takalmin da yake sa on the road. I wanted to go and collect my car key from a friend da take ciki. I was standing by the road because I was scared to go back in there because I know what will happen. The beating will go on. Her driver removed his shoes and hit me on the face. So you can imagine the kind of hell I was inside. So I had no option than to give her the answer she wants. That's what she wants, right? And I gave it to her. Wani dan wani Nasir daga Italy, wai ya ji lawyer Hadiza Gabon na cewa kaman ba wanda zai prove kaman ta taba ci, wai ba wanda zai prove wannan abin domin wai cikin video nan ba ga da fuskan Hadiza Gabon ba. Wai kina da wani abu, wani extra evidence dai kawai da yake cikin video na an ji muryan kuma akwai annun mutum fa, akwai annun da aka gwada. Wannan annu na aka examine in annu Hadiza Gabon kuma an gane. Ce sa
ban san me yasa wannan lawyer ne wannan magana ba law ne an je a find out don ka shiga amma me kina da wani abu da zaka ki kara wato ki crash wannan magana na na'am he's her lawyer, he can say whatever he wants. But the truth is duk duniya ya ga video din because me har yanzu ban kalli video din ba ban iya kallon shi ba har yanzu. But I think the first video din ma kaman akwai muryanta ai duka ma biyu akwai muryanta. Akwai muryanta is clean and clear and kowa ya san muryanta kuma akwai chat din mu ai bayan ta tafi ai kaga chat din mu da na mata maganan gallery dina kaga reply din ta ai kisa ta confirm kamar ita ta yi wannan action sannan yaranta of course I confirm sannan yaranta suna video akwai wani da take supporting ɗinta yarinyar da ta yi video take cewa durin uwana ba wani tsinenne da zai iya tsaya mu kuma waya na ta ansa ba don komai ba za ta bani waya na kuma she hack my account everybody knew it wow wannan maganan ga akwai list of bari in read wasu comment ga sunanta kuma mai sunanki wai sunanta ita kuma Amina tana rubutuwa daga Delaware wai stay strong my sister I will, inshallah. Thank you so much. Stay strong. Thank you. Well, thank you. Ga kuma wato Abbas Mubarak shi kuma ya rubuto from Indiana where she seems very intelligent. Where kina da very intelligent. Wow, thank you so much. She's strong. Thank you so much. Ga Yusuf kuma wai shi kuma bai yi aure ba tukuna. Yusuf wannan maganganun da kuna so ku fitile Sister Amina Amal Yusuf wannan shi kuma na Yusuf yake. Yusuf kuma North Carolina wuce ma bai aure ba tukuna. Wani ba batun aure muka zo muna yi tana ba mu bayani abin da aka yi mata na amma na ga kamar dukkan sun soma batun aure na kin yan kamar magana mutane suna kaunanci. Allah sarki na gode sosai. Wato alama ne kaman you're not alone. Kin gane ko wanda suka ce kaman you're alone ba true bane ba gaskiya bane. Mutane duniya akwai adilai akwai wanda yake suna stand for justice and fairness. Abin da ya same ki mu duka mun gani duniya an gani ga suna sai mutane suka gasa kuma wata ajiya ta kuma ta rubuto ina take bari mu nemo ta nan. Ya ita kuma ta rubuto mana from Frankfurt, Germany. Wow, so I got fans all over. All over. It's so happy. We are waiting for the movies. We are with you, Sister Amina. Wow. Yanzu zai to go the show among people stand for justice. Kuma fairness in nan mutane ba su waiver. Inda gaskiya ke wurin za a je gaskiyar nan. Wanda aka tuce a bashi gaskiyar shi ama mushi adalci. Kuma law da aka je da shi kotu. Law ya aiki. Kotu ya aiki. Sister, keep strong, Sister Amina. Kuma civil FM muna miki godiya da kika zuka join mu. Ina so ki baki 1 minute. Ki ba da shout out to wanda yake domin cikin industry ko ba wannan issue ba akwai kila wanda yake you're working with them. Ki ba su shout out. Akwai kuma supporters ki duniya duka ki ba su shout out. Ki magana ta karshe ya so zuwa gaba mun sake dawowa da ki mu duba update na kuma supporting nan wanda kuka ce kuna saye with Sister Amina Amal mun ba ku all the latest ya so mu ba ku updates inda magana take all supporting nan ku zo da shi ku help it out so ba wanda zai cuce ta you better to feel like nothing. Go ahead, Sister Amina. Okay, shout out to everyone in industry. After all, I don't have any person that I'm fighting with in Kenya. Shout out to all of them. Fatan ai kairi, Allah ya ba ku lafiya da tsawon rai. Sannan shout out to my fans. Like you can't imagine how happy I am this evening, knowing that I have fans all over. Wow, it's surprising. I thought it's only in Nigeria. Few people knew me, but like today, I'm so surprised. Wow. Shout out to everybody that gave me support, knowingly that I know or I don't. Thanks for your prayers. Thanks for encouraging me to be strong. I will, inshallah, I'll keep being strong and strong and strong again.
Thanks, everybody. Awesome. I really, really, really appreciate it. I'm so happy this evening, like knowing that I have family all over the world, people that don't even know me, people that I don't even know, but like they are there for me, like they want justice for me. And I promise you people, inshallah, I will get justice in the right way. Inshallah. Awesome. I just want you Sister people Amina, to keep praying for me and pray that I should keep being strong, because at times I feel like I should give up. At times I feel like I'm a loser. At times I feel like, the world is coming to an end. But then I feel like there's future coming, so I need to be strong. Yeah. Yeah, ga wani kuma yanzu na wasu kuma zai yarda mu kama wannan shirin ga guda sending you his best wishes. We ya rubuto sunan shi we God bless you, Sister Amina Muhammad Amal. God bless you. Sunan shi Kelly Adams from Spain. Wow. Be strong. Wow. Be strong. Wow. Sister Amina, go get some rest. We'll connect very soon with you on Cable FM. When I say make you peace. Thank you so much. I appreciate it. You're welcome. Bye-bye. Bye.